Da kuna zuwa gurin mitin na kungiyar asiri na maita. To na kan ganta shine da mukan je dama lokacin da muke ba angonmu ɗaya ba, mukan yi a wurin kanana ne lokacin ban fara zuwa nan daga da uku ba. Shine da muka na fara yin babba, ina shiga shekara na fudu, shine muka fara haduwa da su. Da waye? Da wannan wancan da wancan Mary. Da Mary. Wace ce Mary? Ke ma zo nan ki zauna. Shine da muna zuwa, shine sai na je shine aka bani karamin queen na kungiyar asirin. Suka baki sarauta ke. To manyan kuma suna sama, wannan kuma ita ne babban queen, sannan sai ni. Wace ce babba? Gata nan. To shine da muka je, shine ta suka aiko ni don tambaya waye ne za mu bayar. Shine yace ni na bayar da shi jina. Waye shi jinki? Ya mutu. Kakana. Kika bada kakanki saboda baki da imani. Shine sai na bayar, shine na tambayi wayannan wanne za su kawo. Sai kuma suka ce za su kawo mutum. Wayanne ba ta da suna ne ita? Mary da Laraba. Da Laraba. Da na tambaye su shine suka ce za su bada mama na din nan. Wannan ne mamankin? Yanzu kun bada ita? Sun bada ita, muna zuwa wurin mitin da ita, amma ban san ko sun sa mata ciwo ba. Shine wai bata da lafiya kullum, sai baba na din na je wuri na yana tambaya na kenan fa, shine na gaya mishi abin da na sani game da matan shi. Shikenan abin da na sani. Amma muna zuwa wurin mitin da ita, takan ci abinci, takan sha, amma wannan ne ta kai ta. Takan kai mama na din nan. Allah sarki. Ke kuma fa? Ni abin da na sani. Wannan ita ta saka na cikin secret site. Wannan waye suna? Laraba. Muka ta kai ni da na je na farko. Subscribe ku danna mana kararrawa domin sanar da ku da zarar mun daura sabon shi. Da Catherine an raga bata masai girma. To da aka bata sai Catherine ta ce to me waye zan kawo, nace zan kawo kakana a mutum mace. Sannan da wasu yaran da lokacin aka gaya ma. Amma kin taba kin kashe mutum? Kakanmu ne kawai na bayar suka kashe. Kin taba kin kashe mutum? Da hannuna ban kashe ba, dukkan mun ka kashe kakana. Kuka haɗu akan kakanki kuka kashe ta? Ta mutu. Sai yaran da muka bayar din sai muka zo asirin mai tonu ka zo ka fallasar mana da shi. Shine natan gashi ta zo tana musa, shine dalilin zuwa mu. Yanzu zan tambaye ki, kamar da kuke cikin kungiyar asiri na secret society, yara nawa kuka ba su a garinku? Yaran da jaure kama yawansu shine yaran da muka bayar. Kun ba su?